Me haka? Sai ni magana ba. Me haka? Don Allah a'a. Don Allah ka kakka cutar da ni ban cutar da kan. Kin ga dakata. Tunda na ga you're not comfortable bari dan kulla kofa. Sai yanzu ni magana. A'a, wayo dan Allah dan Annabi kakka cutar da ni ban maka komai ba dan Allah dan Annabi kawai ka fita. Ka fita ni ban taba zama da wani ɗa namiji a cikin ɗaki ɗaya ba ka fita. Barki ji. Ni ban yi ne cutar da ke ba. Kawai ina so in nuna miki tsantsar soyayya da take cikin zuciyata ne. Ki bani dama mana. A'a dan Allah ka fita dan Allah ka fita ni ban taba zama da wani ɗa namiji a cikin kofa a cikin ɗaki ba ka fita. Bisa kike haka? Dan Allah ka fita Kai ni fa na fa gaji da wannan wahalar fa. Yare na fita yadda ai komai. Wallahi ni na gaji kawai. Wato ina ma faɗa muku magana kuna min dariya kuma da ni ma ku ci kenan. Mutumi na ya saugatta ka ce da ba da dariya. Mutumi na harkan nan fatalalewa ce ko ba haka bare ba. Sabga ce ta soyayya. Kakka wani ce sai ka tayar da jijiyoyin wuya. Abinda zai faru shine lalle idan kana buƙatar abu dole ka zama lado. Shi lado ai baya tabbata lado sai ya fada da fitarsa. To ka dai ji. Shi ne lissafin. Kai baba ba fa wanda zai ga yarinyar nan fa yace zai kyale ta fa. Kan wani kawo ne ni? Cinku ko gore ba ka kawo to sai ka sake shawara. Ko ba ka bane ba? A'a to shine dai gwara ka gaya masa. To wai ma kake so na yi ne? Nayi ta kalli karfin ta ki yadda. Nayi ta lallamin ta ki yadda. Kin ga Sadiya. Kawai ku goya min baya zan ƙara miki wani abu zan sake tura miki dala 500 a cikin account ɗinki. Da gaske kake? Da gaske nake. Ina miki wasa ne ni? Kawai duk ma yadda za a yi ki shirya mu kawai da zan yi kawai ni ya wuce wajen. Wannan abu ai dan sauki ne. Kai duk abin da kake so mu je ma yanzu ka je ka shiga. Dala ka ji fa? Ke in dai da dala. Ai inda zan ji dumus. Yanzu ka ga al'amura iri. Magajiya wuta ku daban. San akwai wata wuta da aka ba mu labarin ta.